duk ɗan adam inda ya samu wadata to zai ɗagawa tunda ba da sunan Allah ya yi karatun ba, ba da sunan Allah ya shiga ofis ba, ba da sunan Allah yake mulki ba, ya shiga ofis ne don ya samu kuɗi, don ya samu mulki, ya shiga rayuwar ne don ya tara kuɗi, don ya tara mulki. Ya za a zauna lafiya da shi, ya za a huta da shi, ba tunaninsa ba komai cikin tunaninsa sai yaya zai ya tara kuɗi. To duk sa'an da kuɗi ya tashi kan biyan bukata ya zama na tarawa, shi kenan rayuwa ta shiga wahala. Ba zai taba wadatuwa ba, ba zai taba wadatuwa ba, don tarawa ake, ana lissafi, ana da kaza, ana da kaza, ana da kaza. To duk sa'an da ka samu ka shiga ofis, kai ke da jagoranci a cikin wannan rayuwar, duk abin da ya shigo hannunka kafin ka tuna talakawanka ko waɗanda suka kai ka wajen, ko waɗanda kake ma jagoranci, daga kai sai matanka sai 'ya'yanka. Kuma ba ran da za ku wadatu balle ku ce bari a san matalakawa, duk abin da ya zo tunaninku ya za ku yi. Tun naira 10,000 na isan ku har aka zo miliyan 10, sai kun kara sai ya kai biliyan. Kuna so duk abin da za ku yi a kashe makudan kuɗi saboda a huta, a ji sanyi a rai. Kuma dawayen na za a yi a gama kuma ba za ta jin sanyi a rai ba. Kullun cikin tashin hankali ake, kullun cikin wahala ake, kullun cikin rashin kwanciyar hankali ake. Saboda me? Baka shiga ofis da sunan Allah ba, baka shiga makaranta da sunan Allah ba, aikin da kake baka shiga da sunan Allah ba, baka yi noma da sunan Allah ba, ba abin da kake bismi rabbikal ladhi khalaq. To shikenan sai Allah ya sa ido yana kallon ka, ina zaka? So